barci da wako sai yan Nijar. Ibrahim Iso a gaida jarumi kai za ka yi adalci a cikin tafiyan nan. Mabuwaye ishi muka roko salati gun Muhammadu manzan Allah ba za mu gaza ba yau zani rera waka na Alhaji Iro i babbar gayya kusan uban mu kun sanya iya kyauta i ba shi gazawa Alhaji Iro babbar gayya Allah ya saka lashe zabe ta kunga yanda za a yi mulki mai kyau damna amali sai lasawa kama dubu ban tafiya farko ka maganin sun tsaye ka sha gaban magautanka wasu ma ba su ƙara rumsa idanu da kun kalli toron giwa baya kama da 'ya'yan karnai ai dole ne bikin 'yar gata gudunmuwa a kai na kuɗaɗe duk masu arzikin shanu Iro dole za su sha nononsu wallahi ko zuma ya kone ba a haɗa shi da maɗaci ka sha gaban ka inda kake so Alhaji Iro muna bayanka wani shiri gwanin saka riga Alhaji Iro ba su iya ma idan ana batu na siyasa Alhaji Iro da kai aka yayi ka farje ne da son al'umma kai za ka gina kwan sanye sana'uwar lissafi Alhaji Iro gagara gasa su daraja da mutane kuma ba su kai kasan Allah ba sai mai bugu ka sake bugu domin baka iya da yan gado ba idan wani batun rumuzawa ta kwalaka ba a cin masarku ta gainuwa da shaida ga Allah ba ta ki kasa ba har ta yi toho ini uba ita ce tsawo Alhaji Iro ya huce fada sai dai a zo a yi masa fada Alhaji Iro mai al'umma amanar sahabi gagara gasa sai na faɗa Alhaji sahabi mutane suna bayanka Alhaji arziki mu ba mu butulcewa baba ba mu guje ma inda za ka sai mun rika da gayya baba ko ba a so Hajjala da jikan Hadiza Armashi sahabi dan goje ne nan cikin kasan mu ta Nijar wane mutum ya zo ya taba ku kan gaisuwa gara biyu kamai jikan makoli jikan aya ka baba na birge ni baban Hadiza gagara gasa wane rago da rigar saki in mai aro ba ko ya sata ga cikin duhu sai an shirya ni baba ba ni shakar ka Allah ubangiji ya taya ma Alhaji Rabiu a halamma zan gaisuwa ga Alhaji Aliyu kun san na zauna bai ga gari ba ta gargadi ga mutane kowa ya zabi dan danginsa ai dole zan bi silma da jiskan yi gaisuwa ga masoya Haji Musa Kongole shi ba namu ne yana kishin mu baban Fati gagara gasa hujja da kai yana dabewa zan gaisuwa direttar kamfe Alhaji Isa mu na kara Alhaji Isa Sabiyanu ba shiga duhu ba sanda wanda ya riga ka bacci an ce yana rigan falakawa Haji Isa Sabiyanu haske a barwa masu hitillu ka gana ma Alhaji Isa sai shi ka maganin duka kwari ku zo mu je garin Auwai yawa Alhaji Adamu ka kira na Alhaji Adamu dan keta Auwai duka suna bayan ka ga Alhaji Sani Auwai shi na da kaunar baki
da nema kuma cikin su ba ragaye. Alwitiyar shi Alhaji Ibrahim mun tabbata sai ya kada su. Inda ba are yake ya san Ibrahim dan baya tuta. Adamu Yalo mai kaunar tani ai dole in gaida shi. Damar sahabi gagara gasa Zahidin mutum mai rike amana yana yawan morewa. Shaiba da mu ikon Allah a santaral inda kafe. Gaba gobiri baya yin cuta kuma shi na yin kyauta. Jijin na ga Alhaji Ada mai canji masoyin hero. Sha karshe